To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kama wannan rana, kuma ni fi sabilillahi soyayya da kauna da aka nuna min babu abin da zan ce sai in gode wa Allah, because ko daga nan ma ka san cewa akwai nasara a cikin wannan al'amari, yadda mutane suka tuntuɗo ko daga ina suka zo suka taya mu murna a wannan rana. Alhamdulillah mun gode wa Allah. Me aka sa a gaba idan Allah ya bada wannan shugabanci? Yararraki wanda da babu su, ni kuma ina ganin cewa in na yi su za mu samu maslaha a bisa ga abubuwa da yawa. Amma babban abin farin ciki shine kamar yadda mutane suke faɗa, ni idan babu zaman lafiya to ba za ka same ni a wuri ba. Kuma fi sabilillahi su kansu sun sani kuma sun yaba da cewa sama da shekara 6 abinda nake ta kokari a kullun a zauna lafiya a hukumar kwallon kafa ta ƙasa. Duk wani minista da na sani ko muka yi aiki da shi a kullun abinda nake dora shi a kai kenan, cewa babba ba zai faɗa da karami ba, amma karami ya zo ya nemi faɗa da babba sai a gaya masa ya kuskure. Ana kallon wakilan hukumar wasan kwallon kafa na jihohi ne da su yi wannan zaɓe. Alhaji Abba Yola yake kallon taron da za a gudanar. To wannan al'amari kamar yadda nake faɗa, nasu dai za su ce za su zauna su yi zaɓe, amma Allah ya riga ya zaɓi wanda zai shugabanci. Saboda haka ba wani abu bane da zai yake sabo. A kullum shi dan adam abin da zai iya yi wanda yake a gabansa, amma wanda bai san ina zai bullo masa ba zai yi ba kuma za ka zo ka ce kai kana da tabbas ko haƙƙun cewa za ka yi wani abu ba. Kamar me Alhaji Abba Yola zai sa a gaba? To yararraki ne za mu sa a gaba malaka, amma ka san ni nawa tsarin fi sabilillahi a kullum ina neman al'amari na Allah ya daidaita min shi, Allah ya saita min shi, bana nema a wajen wani, ba kuma zan je in durƙusa in yi bambadanci ko fadanci ba akan abin da nake nema, saboda Allah ya yi min duk abin da zai yi bawansa, na kuma gode masa. Su duba Allah, su duba annabi, su duba ƙasar, su duba harkar ƙwallon ƙafa, su zaɓi wanda ya dace ya shugabanci. 16 kuke wannan takara zuwa. To malika, ni na ɗauka ma mun kai 20 ai, amma yana da kyau hakan ai, zamo yadda Galati ma ya ce da mayara a ta fitowa ma a zo a yi zaɓen, ba komai malika. Yawwa za mu ɗora shi a kan saiti, za mu gaya masa kuma cewa to fa ƙasar nan ita ce farko, kafin a yi ƙwallon ƙafa an yi Najeriya kamar yadda minista ya ce.